الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na alhamis wanda ya dace da 10 ga watan ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin makka zuwa madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 134 a cikin wannan sura mai albarka suratul baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 135. kafin haka akwai yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana magana hukuncin mai jin waka, shin gaskiya mai jin wake-wake yana toshe kwakwalwar mutum ko ya toshe masa basira? Ban ga wani nassi ba a iyakacin karamin sani na da karamin bincike na da ya nuna hakan a shari'anci, amma abin da zan iya tunowa maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa son jin kaɗe-kaɗe da wake-wake baya haɗuwa da son jin alkur'ani mai girma. Yayin da mutum ya zanto yana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, hakan zai kori son jin alkur'ani. Yayin da mutum ya zanto yana da kwaɗayin ya ji ayoyin alkur'ani, to hakan zai kori sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wakensa. To amma dai nasoshi na shari'a sun tabbatar da cewa kaɗe-kaɗe da wake-wake kaya ne na haram. Akwai hadisi haka cikin Bukhari wanda ya nuna haka. Manzo Allah yake cewa za a samu wadansu al'umma cikin al'ummarsa yastahilluna al-hira wal harir wal khamr wal ma'azif. Al ma'azif shine kayan kada kada da wake-wake. Dan haka bai halatta ba ga musulmi ya rinka sauraron kada kada da wake-wake, ko na cikin gida ko na waje. Allahumma wannan na cewa idan mutum ya zo ya taran ana sallar asuba shi kuma bai riga ya rakata al-fajr ba, ya zai abinda zai shine sai ya shiga sallar asuba tare da liman. Kuskure ne idan mutum ya zo ana sallah kowace iri ce ya koma gefe guda ya ce zai sallar nafila, ko da rakatan al-fajr ce ko ta nafila din daban. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah ta nafila da mutum zai dole sai ita wannan ta farilla ta mutum zai shiga. Kuskure ne mutum ya koma gefe ya ce zai yi rakatan al-fajr. Abin da yake za ka yi shine ka shiga sallar asubahi tare da liman, sannan daga baya idan an riga an kammala sallar asubahi ya halatta ka tashi ka yi raka'atan al-fajr ɗinka. Akwai hadisi da ya nuna haka, ba wai sai rana ta fito ba. Menene hukuncin mutanen da suke sanya labule su rufe bango a ɗakunan su daga gabas da yamma da kudu da arewa da inda kofa take da inda window yake da inda ba kofa ba window, do a sa labule? Manzon Allah ya haramta a cikin hadisi. Ya ce bai dace ba abinda Allah ya ni'imta ku da shi ku yi sutura sai ku je ku rufe katanga da shi. An fahimta ko? Da haka idan akwai kofa mutum ya sa labule babu laifi, idan akwai window mutum ya sa labule babu laifi, amma wurin da babu kofa ba komai kawai ka sa labule ka zagaye, wannan haramun ne. Akwai nasi karar daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Du'a na yi ne da ta kambara haka. Wallahi haramun ne. Manzo Allah ya ga wata daga cikin matansa sun yi hana, don haka ya kamata mu nisanci shi. Kuma idan kun lura za ka ga wani lokacin yadin da ake sawa yana da tsada, yana da alfarma. Kudin yadin ba kaɗan bane ba. Nawa ne cikin marasa lafiya da suke bukatar daidai kudin wannan yadin don su sai magani a asibiti? Nawa ne daga cikin gajiyayyu da suke bukatar daidai kudin wannan yadin don su sai abincin kwana 5 kwana 6 kwana 7 a gidansu? Kai kuma ka zo kai wa katanga labule ko kuma sutura da shi. Wannan bai dace ba. Lalle manzon Allah ya nassanta karar cewa haramun ne yin haka cikin hadisi. Da haka ya kamata duk wanda ya ji to ya gyara. Abinda mutum bai sani ba da ba a kama shi da shi, amma bayan mutum ya sani lalle ya kokarin tuba. Wani sahabi ne cikin sahabbai ya taba daura laya? Babu. ba dai sun ga mutum
abinda malamai suke fakewa da shi su fassara shi da kamar daura laya abinda al-Imam Ibn Kathir ya kawo na asar a cikin tafsirin suratul mu'minun karkashin fadin Allah ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. In ka duba cikin Ibn Kathir karkashin wannan sahabbai sun kasance suna karantar da ƴaƴansu da matansu zikirai da addu'o'i da ake yi na neman tsari wala Allah da dare ko da safe ko da kowane lokaci. To Abdullahi ibn Amr bin al-As ya kasance yana karantar da ƴaƴansa irin wannan addu'o'in manya da suka iya, yara ƙanana da basu iya ba sai ya rubuta a jikin takarda sai ya rataya musu a wuyarsu. Kaga wannan aikin sahabi ne, kuma ba wai yana dinka su bane a matsayin laya ya sa fata a sa mata zare a rataya, yana rubutawa ne a cikin takarda a rataya musu dan su iya karantawa in musu haddace ba, kamar yadda asar din ya nuna cikin Ibn Kathir. Domin inda laya ce da sai ce duk manya kowa yi, amma ban da manyan yaya sai yan kanana wanda ba sa iya haddacewa, to sai a daura musu aure don su rinka karantawa, ba wai don ta zaman to laya ba a karantawa. To idan mutum ya ribaci wannan riwaya din wanda dukkan ku ɗaliban ilimi ne ku koma cikin Ibn Kathir ku duba za ku ganta karkashin wannan aya cikin kada aflahal mu'minun, idan mutum ya ribanci wannan ya bada halaccin laya to ya haici ilimi, dan ba haka ilimin ya tabbatar ba a cikin wannan tafsirin. Saboda haka ya kamata wato mu rinka kame bakin mu wajen faɗin abin da yake shine daidai a shari'a. Kuma a rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama kaso kan dinsa bai taɓa daura laya ba, bai taɓa bada wani izini ga wani mutum ya daura laya ba. Asali ma magana yayi man ta'allaka tamimatan fa kada ashraka. Malamai suka ce anan ya ce tamimatan ga kuma man wanda shartiyya ce, ga nakira tamimatan wan nakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Idan na kira ta zo a jerin zance wanda yake na sharadin to ta nuna cewa wannan kira tufi sai ki sharta kai tufi da umum, ta nuna cewa wannan laya din ta shafi kowace iri. Idan ko mutum zai yi da'awar banda ta kaza to ya zama tafsis bila mukassis, domin al-asl fil umum an yubqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala tafsis. Idan lafazi am yazo aka dauke shi a matsayin am gamamme, idan kace banda kaza sai a bi ka bashi waye yace banda kaza din, wanda yake da ikon ya ce gaba daya ne shi ya ce gaba daya, kuma da shi ne zai zo ce banda kaza to shi ko bai ce ba, kai sai kace banda kaza, kai ko baka da ahaliya da kace banda kaza, baka da ikon kai tafsir bila mufassil. Domin mutum ya tafsir bila mufassil ya zama mujazafa fi babil ilmi. Wanda yake cewa hadisi ya tabbata cewa cikin Ramadana ana daure shedanu, to me yasa muke samun kanmu cikin wasuwasi ko a cikin sallah ko a cikin alwala ko a cikin wani abu? Wannan gaskiya ne kuma wajibi ne mu gaskata annabi. Annabi ya ce ana daure shedanu, amma ba ta yi dukkan su ba, ta yi maradatul jinni. Akwai almarada min aljinni, wato kangararru wanda suka fi sauran barna su ake daurewa, amma akwai na kasa kasa wanda su ba a daure su, nasi bai ce an daure su ba. Wanda ka in ka samu wasuwasi kiran yan kananan ne, da godiya Allah ma da abin ya tsaya a wasu wasi da manyan ne da ta baci. Wannan kuma yake cewa ka ce sihiri gaskiya ne, kuma ka ce sihiri yana yin tasiri amma da ikon Allah da izinin Allah, gaskiya ne na faɗa. To amma na ji wani yana cewa annabi ya ce duk wanda ya yarda da abin da mai tsafi yayi to hakika ya kafir cewa abinda aka shakara wa manzon Allah. Wannan kuskuren fahimta ne, manzon Allah bai faɗa haka ba. Ya kamata ku rinka tantance hadisai, don wani lokaci idan baka lura ba da ma'ana ta larabcin abu sai ka ba wani abu. Abinda manzon Allah yake magana man ata arrafan aw kahin fa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya je wurin boka ko ya je wurin mai duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, to ya kafir cewa abin da aka saukar wa Allah. Amma bai ce ba mutumin da ya yarda akwai sihiri. Yanzu kai ne ka faɗi wannan a sakamakon fahimtar ka, da haka sai kai istighfari da ka jingina annabi wannan, ba haka annabi ce ba. Ina ba ta fahimta. Ila ya kasa rarrabewa tsakanin mai boka da mai duba da kuma mai sihiri. Akwai lokacin da suke tarayya da juna, akwai lokacin da suke rarrabuwa da juna. Kuma abinda manzo Allah ya bada hukunci wanda ya je wurin boka ko je wurin mai da'awar sanin gaibu, domin al-arraf wanda ke da'awar sanin gaibu
an fahimta ko bambancin sa da kahin shine waɗansu malamai suka ce shi al-arraf yana da awar gaibun da zai zo nan gaba gobe ko jibi ya san me za a yi, kahin kuma wanda yake da awan gaibu wanda ya wuce kenan. to kaga wannan da shi ko mai sihiri mai yin tsafi da da haka da take wannan ita ce tambaya ta karshe ubangiji ta Allah ya mana gafara ya ji kanmu. mun tsaya kamar yadda muka faɗa karshen aya ta 134 ya kuma za mu tashi farkon aya ta 135 mai Allah ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. وبنجي تعالى وقالوا su yahudu da nasara sun rinka cewa kunu hudan aw nasara, ku kasance yahudawa mana ko ku zama kirista mana, idan har kun yi haka ta hatadu to za ku shiryu. Allah ce kul ce da su bal millata ibrahim hanifa, mu muna bin addinin annabi ibrahim ne hanifan miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikin sa, irin karkatar da ke cikin yahudanci ko irin karkatar da ke cikin kiristanci. miƙaƙƙen addini annabi ibrahim ya zo da shi, wa ma kana min al-mushrikin, da dai bai kasance cikin mushrikai ba. a madadin haka qulu ko mummunai ga abin da za ku rinka cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu. wa ma unzila ila ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga annabi ibrahim alaihi salam wa isma'il wa ishaq wa yaqub, da annabi isma'il da annabi ishaq da yaqub wal asbati, da abin da aka saukar zuwa ga jikokin gidan yaqub alaihi salam cikin annabawa. wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, mun yi imani wa ma utiya musa wa isa, ko mun yi imani da abin da aka baiwa annabi musa da wanda aka baiwa annabi isa alaihi salam. mun yadda da at-taura, mun yadda da injila. wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, ko mun yi imani da abin da aka baiwa ragowar annabawa daga wurin ubangijinsu. la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe tsakanin daya cikin annabawan Allah ko manzanninsa. wa nahnu lahu muslimun, mu gare shi ne shi Allah ta'ala muslimuna, muke mika wuya, muna masu yarda da kadaitakarsa a babin rububiyya, cewa shi kadai ne rabbu mai halitta mai kulawa da halitta, da babin uluhiyya wato babi na ilahantaka, cewa shi kadai cancanci ai masa bauta, da kuma babi na al-asma wa sifat. lalle yana da al-asma'ul husna, yana da as-sifatul ula, waɗanda qur'ani da ingantattun hadisi suka tabbatar. mun yi imani da Allah bisa ga waɗannan matsayai guda uku. wannan shine abin da aka ce musulmai su faɗa idan yahudawa sun tallata musu addinin su sun ce kunu hudan, ko idan nasara sun tallata musu aqidar su sun ce kunu nasara. Allah ce ka ce bal millata ibrahim hanifa, millata din nan mafa'ulan bihi ne, ana kaddara masa fi'ili, ay bal nattabi'u millata ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. sannan sai Allah ce ga abin da zaka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahim zuwa karshe. wato sai wannan ya nuna kamala ta aqidar musulunci, domin aqida ta yahudanci ko ta kiristanci gurguwar aqida ce, ta ginu ne akan yin imani da wani bangare na annabawa, ba wai yadda da su gaba ɗaya ba. muna da dama mu kalubalanci yahudu cewa mun yadda da annabin ko annabi Musa a matsayin annabi ne, mu a aqidar mu ma yana cikin ulul azmi min ar-rusul, ko cikin annabawan ko cikin manzannin wanda suka yi fice waɗanda Allah ya zana su cikin littafinsa. muna da dama mu ce da kirista mu mun yadda da annabin ko aqidar mu annabi ne, kuma ko da cikin annabawan ko da cikin manzannin yana cikin ulul azmi min ar-rusul.
waɗanda Allah ya lissafa su cikin suratul shura da cikin suratul ahzab شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى قال موسى قال النبي عيسى sai in mun yi haka ne sannan za a ce an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi kabura ala al-mushrikeena ma tad'uuhum ilay Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib kuma Allah ya ce idza akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuh wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza da haka annabawan nan duk an ambace su cikin littafin mu imanin mu baya cika sai mun yadda da annabi Musa sai mun yadda da annabi Isa in ba mu yadda da su ba yaddan mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za ta wadace mu ba ranar tashin kiyama to amma ku ko a aqidar ku ta yahudanci ba ku yadda da annabi Isa ba ba ku yadda da annabi Muhammad ba ko a aqidar ku ta kiristanci ba ku yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kaga ya zama aqidar mu ce cikakkiya dan ta yadda dukkan annabawa aqidar su kuwa akwai gibi a cikin ta dan ba su yadda dukkan annabawa ba ina ba ta fahimta wato wannan shine aqida ta musulunci cikakkiya la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun akwai wata aya makamancin wannan cikin Ali Imran qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala ibrahim wa isma'il wa ishaq wa yaqub wal asbaq وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون me bambancin ta da wannan anan an ce qulu amanna a can an ce qul amanna a madadin qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahima wa isma'ila ila akhirih can gurin amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala ibrahima wa isma'ila ila akhirih وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم أنم أتنك وما أوتي موسى وعيسى والنبيون باتب وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ya ku tabbata cikin hadisi na sahihi muslim manzo Allah yana karanta waɗannan ayoyi guda biyu cikin raka'atan al-fajr idan yayi kabbara bayan Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahim har yanzu Allah na farko baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun a raka'a ta farko a raka'a ta biyu Fatiha da qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala ibrahim wa isma'il har yanzu wa nahnu lahu muslimun sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko a raka'a ta biyu Fatiha da qul wallahu ahad wani lokaci Fatiha da qul a'udhu bi rabbil falaq a raka'a ta farko Fatiha da qul a'udhu bi rabbin nas a raka'a ta biyu wani lokaci Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahim a raka'a ta farko a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun duk wanda mutum kuma yayi tayi duk wanda yayi ya tabbata manzo Allah ya karanta su to shine malamai suke faɗin hikimomi da ke cewa qulu amanna billahi nan khitabi ne lil mu'minin amanna billahi wa ma unzila ilaina lafazin ila yadullu ala al-intiha an aiko wani abu ila zuwa ga wuri ba iyaka zuwa da wani adadi na mutane da baka iya kididdige yawan su ina fata an fahimta su ne atba'ul anbiya dan haka aka amfani da ila saboda ba mutum da aka tura ba amma wa ma unzila alaina a can gurin manzon Allah kadai ake magana qul amanna billahi wa ma unzila alaina yadullu ala al-khususiyya wal fawqiyya wato daga inda aka turo zuwa ga wanda aka aikowa abin yake magana shi manzon da aka turowa wahayin anan kuwa waɗanda aka isarwa wahayin ta kai amfani da ila saboda suna da yawa anan kuma tunda shi kadai ne ala ina fatan kun fahimta a can gurin anan wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim a can wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna ba kawo utiya ba saboda ta riga ta gabata a cikin sura din da Allah ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin lafazin utiya ya zo kenan wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabiyyi wa la tansurunna qala aqarrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ma'ana utiya ta riga ta gabata wajen mahama atitukum min kitabin ma'ana lama atitukum min kitabin mahama atitukum min kitabin wa ma utiyan nabiyyu kenan ina fata an fahimta haka dai wadansu malamai suka ce wallahu alam mai Allah ce aya ta gaba
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون التي فإن آمنوا لوكة دكوك تيدسوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم فإن آمنوا إن سنة دسني إيماني بمثل ما آمنتم به da irin abin da kuka yi imani da shi sun yadda da annabawa gaba daya irin yadda kuka yadda da su gaba daya sun yadda da Allah sun yadda da mala'ikun Allah sun yadda da kaddara sun yadda da tashin kiyama sun yadda da dukkan littattafai sun yi imani da duk abin da ya wajaba yin imani da shi shine bayan amanu bi muslima amantu bi in har sun yi haka faqad hita to sun riga sun shiryu suna kan tafarki madalici wa in tawallaw in ko suka juya baya ba su yadda da wannan ba fa inna ma hum fi shika to lalle za su kasance cikin sabani lafazin shiqaq waɗansu suka fassara shi da munaza'a jayayya waɗansu suka fassara shi da mukhalafa yawan sabani duk da wanda ka fassara shi yayi matukar dai mutane suka kaucewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi to kansu ba zai haɗu ba akan batan da suka kauce akan batan da suke sai kuma sun rabu da juna a cikin batan su ina ba ta an fahimta shi yasa sai ya kasance yahudu sun rarrabu gida 71 kirista suka rarrabu gida 72 musulmai waɗanda za su yi bid'a kuma za su rarrabu gida 73 musulmai gaba ɗaya gida 73 kashi 72 duk yan wuta ne sai kashi ɗaya ne yan aljanna saboda alkawali ne na Allah fa in tawallaw fa inna ma hum matukar ba qur'ani da hadisi aka rike ba duk abin da kuka kawo a duniya ba zai taba hada kan mutane ba sai sun rarrabu yanzu inda ahlus sunna za su ce wa dukkan sufaye daga yau mun yadda da sufanci a zo a yi sufanci amma ku faɗa mana a cikin sufanci wata ɗariƙa za mu yi sai sun yi faɗa kuma a tsakanin su wanda ke tijjaniya su ce tijjaniya za a yi wanda ake kadiriya su ce kadiriya za a yi yan nakashabandiya su ce nakashabandiya za a yi yan khallutiya su ce ita za a yi yan burhaniya yan wace ce kowa ma zai ce tashi za a yi ba yanda za a yi kansu ya haɗu in ma ka shiga ɗariƙa ɗaya rabe-raben ɗariƙa ɗin da cikin gida kuma sai sun rabu da juna wani ce za a yi al'ahadul qadim tsohon alkawali wani ce za a yi al'ahadul jadid faiza za a yi wani ce kaza wani ce kaza in ma ka yadda a gari daya ka ce to wani shehi zai bani sai wani shehi ya ce ka zo ni ne zan baka wanda ya ce ka zo ni zan baka wanda ya ce muqaddamanci na yafi na wane wane yafi na wane fa in tawallaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shika wallahi tallahi babu yadda za a yi kan al'umma ya haɗu in ba a karkashin koyarwar alqur'ani da hadisin manzon Allah ba shi kadai ne abin da ke hada kan mutane fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila in kun yi jayayya cikin wani abu ba ta aka ku rufa juna asiri ba rufa mun asiri in rufa ma kar ka rufa mun asiri in ka rufa mun asiri ka ci ilimi kada in rufa ma asiri in rufa ma asiri na ci ilimi ba a ce wai mu rufa juna asiri ba ka kyale ni in rike nawa kai ka rike naka ba a'a farudduhu ila Allah war rasul kuma yadda abin zuwa ga Allah ya ce manzon Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in da gaske ne kun yi imani da Allah kun yi imani da ranar karshe abu ne mai sauki za a fahimta in ana son gaskiya amma in ba a son gaskiya sai a ta kauce mata da gangan dukkan wani wali da za a faɗa a ce yana da falala na da kima karshe za a ce jika ne na annabi duk wanda ka bi duk waliyin da zaka bi an ce Abdul Qadir shehun annabi ne wato waliyin jikan annabi ne shehu Tijani an ce jikan annabi ne akwai wani wali dan amarya a Libya shi ma an ce jikan annabi ne dukkan an ce jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba ku da shi a nan Kano a Kano ne ake da wannan dariƙar Arusiya wani wali ne dan amarya wai an ce shi ma jikan annabi ne wai jikan annabi ne kowa jikan annabi ne sai mu ce mun yadda mun sallama jikokin annabi ne amma dan Allah da mu bi jikokin da mu bi kakan wanne yafi kuma idan shi jika ya zanto nagari sai na bi kakansa ya kamata ya ji haushi na to amma kuna da awar idan mutum ya bi sunnar manzon Allah ya kyale ku sai ku ce wali yana fushi da shi ma'ana wali yana kishi da annabi kar a bi shi
yanzu anan gurin ku ne kuka zagi waliyanku ba ku sani ba uzurin da muke muku ba ku hararo hadarin kalmar ba lokacin da za ku faɗe ta da kun hararo hadarin ta kafin ku faɗa da ba ku faɗa ba shine kyakkyawan zaton da muke muku kyakkyawan zaton da muke muku ya kamata ku bi kakan ku rabi da jika domin jikokin adadin su yana da yawa kakan kuma shi kadai ne to idan ka bi kakan ba shikenan shi da an huta ba to sai ba za a yi wannan ba ma'ana ko kai kalmar shahada ka yadda da qur'ani ka yadda da hadisi wannan kadai bai wadatar ba har sai kuma ka yadda da wani shehi ko wani wali to ina aka shartanta haka a musulunci kuma wani abu mai sauki da zaka fahimta dukkan waɗannan mutane suna da tarihin haihuwa da kuma inda aka haife su a cikin su akwai wanda yanzu da wuce shekara 200 da kaɗan ba a duniya wanda ya daɗe da yawa irin shehu Abdul Qadir ka ce karni na 4 zuwa karni na 5 misali ba shi karni har na 5 daga karni na 5 zuwa yanzu kusan shekara 900 kenan da yan kai kafin a haife shi an yi shekara 300-400 ana addinin musulunci a lokacin babu shi ballantana a yi maganar ɗarikarsa ko wuridinsa ko zikirinsa haka ne ko ba kuma to waɗanda suka yi musulunci a can shekara 300 farko ta tarihi kafin a haife shi musuluncinsu ya yi ko bai ba to me yasa yanzu sai in na bi shi sannan musulunci na zai yi kaga ma sai bai taɓa magana ba yau amma yau yayi magana yace ya ma fi kyau abubuwa ne masu sauki inda ƴan uwanmu za su yarda a rinka tattaunawa a haka a cikin kwanciyar hankali ba zagi ba cin mutunci duk wanda ya fushi Allah ba shi hakuri Allah ya huci zuciyarsa ba zagi ba fushi babu tashin hankali amma dai ga yadda bayani yake kwaya dalla dalla in dai har waɗancan da suka rayu kafin haihuwar waɗannan shehinai bayan Allah waliyai zarata jikokin annabi in har wanda ya rayu kafin waɗannan mutanen addininsa yayi kuma ka tabbatar ba da koyarwar su yayi ba da koyarwar annabi yayi to me zai hana ni nawa yanzu idan nayi ba da koyarwar su ba da koyarwar annabi ka ce nawan bai yi ba sai in na bi su duk mai hankali ya kamata ya wannan tunanin ko mace ko namiji ko tsoho ko dattijo ko samari daga cikin muridai ko dattijai daga cikin muridai ya kamata koya wannan tunanin ya ba kwakwalwarsa tunani kuma ya duba maganganun sufaye na daɗin na zahiri irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri irin su Sahal ibn Abdullah Tusturi wanda yake cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunna tafarkin mu da kake gani dinnan a kurundine yake da Qur'ani da hadisi yace man lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-haditha wa lam yatafaqaha fa laysa minna yace duk wanda bai bai Qur'ani muhimmanci ba wajen haddace shi da fahimtar ma'anarsa bai rubuta hadisan manzon Allah ba a gari zuwa gari yayi fataucin neman hadisi bai kuma koyi ilimin fiqh ba yace to baya cikin mu to yau ina su baya cikin ina su ina hadisin manzon Allah sai dai mutum ya kafa hujja da mafarki an yi mafarki da wani an shiga aljanna an yi mafarki da wani wani yace mani ita mada bil manamati bil munamat wa man ittamada ala al karamati bil karamat wai duk wanda ya dogara da mafarki to zai mutu ne da gurace-guracen zuciya guri ko ba shine zai tabbata duk wanda ya dogara da karamomi wani mai karama to zai mutu yana barci bai sani bai farka ba ya daga barci ya zarce shine bil karamati Allah fahimtar da mu salihan bayi ya kamata a girmama su a ba su muhimmanci a yadda da maganganun su waɗanda ba su saba wa Qur'ani ba su saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba amma duk magana da ta saba wa Qur'ani ko ta saba hadisin manzon Allah to sai a aje ta gefe guda mai ita a ba shi hakuri malaka hakuri ka zauna nan da Allah ya hakuri ka zauna an fahimta ko to Allah gane da mu wa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq Allah ce fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim ubangiji ta'ala zai wadatar da kai su wa huwa as-sami'ul alim shi Allah shine as-sami'u mai ji sannan kuma shine al-alim masani sibghatallah mansub li al-ighra wato iltazimu sibghatallah ko alai ko dunakum sibghatallah abinda ake nufi da sibghatallah addinin Allah ita ce fitra da Allah ya halitta dan adam kai ko lazanci addinin Allah amma an sa masa da suna sibgha tunda ana cikin jerin ayoyi da ke mayar da martani ga yahudu da kuma kirista
a cikin yahudanci akwai wani ruwa da mai tsarki ne a wurin su idan sun haifi ƴaƴansu sukan yi musu wanka da shi wai an rina shi kenan akan yahudanci ba zai bari ba a kiristanci akwai ruwa mai tsarki a wajen su idan mutum ya shiga kiristanci ko an haifi yaro karami sai an masa wanka da shi wa an rina shi kenan da shi to sai ubangiji ta Allah ce wancan rinin yahudanci kenan wancan rinin kiristanci kenan amma ayoyin alqur'ani da hadisai sune sibgatallahi rinin Allah shi za ku lazunta ba wani rini daban wanda ba na Allah ba wa man ahsanu min Allah tizza wane ne yafi Allah rina zuciyar dan adam ta tashi akan imani da tauhidi da kadanta Allah shine fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ومن أحسن من الله صبغة ونين يفعل كوتة الدين صار الدين ونحن له عابدون للمو ما سبوتاني أبره في الله قال قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون أم تقولون إن إبراهيم أم shin ko taquluna kuna cewa ne inna Ibrahim wa Isma'il cewa annabi Ibrahim alaihi salam da annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub wal asbab da jikokin gidan Yaqub kanu hudan aw nasara sun kasance yahudawa ne ko sun kasance kiristanci haka kuke faɗa a cikin aqidar ku a cikin addinin ku haka kuke faɗa shine ma'anar am taquluna na ke tare aya dake nan ko qul kace da su atuhadduna fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum shin kuna jayayya da mu ne cikin lamarin ubangiji wa huwa rabbuna alhali Allah shine ubangijin mu ubangijin ku rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna ayyukan mu na gare mu wa lakum a'malukum ayyukan ku kuma suna gare ku wa nahnu lahu mukhlisun mu kan ga Allah muke tsantsanta bauta muke yin ikhlas ba tare da mun hada shi da wani ba ma'ana in kuna jayayya da mu cikin lamarin ubangiji mun ce kun ce mun faɗa kun faɗa mun ce namu ne ingantacce kun ce naku to ku je ku rike naku mu rike namu ranar tashin kiyama za a yi hisabi a cikin za a ga su wane ne waɗanda suka dace da daidai mu da ku am taquluna ko dai mu ce am anan bi ma'ana hal taquluna ko mu ce am bi ma'ana bal idrabiyya kenan am taquluna inna ibrahima wa isma'ila wa ishaq wato kuna cewa annabi ibrahim da annabi isma'il da ishaq da yaqub da kuma al-asbab dan wato jikokin gidan yaqub kanu hudan aw nasara wai sun kasance yahudawa ko sun kasance kiristoci yahudu idan ka tambaye su waɗannan annabawan tun daga annabi ibrahim zuwa wanda aka zana baya har jikokinsa gaba daya sun ce ai duk gaba ɗayan su yahudanci suka yi idan ka tambayi kiristoci sun ce ai su kuma gaba ɗayan su kiristanci suka yi shine kanu hudan aw nasara ina fata mu fahimta sai ubangiji ta'ala ya tambaye su yace qul ka ce da su a antum a'lamu amillah shin ku ne kuke da sani ko Allah yanzu ku yahudawan da muke magana da ku ko kristocin da muke magana da ku wannan ba ana magana da wanda ba qur'ani ya sauka sura nan dare abinda kuka sani tarihin ku sanan iyayen ku kadai amma tarihin al'ummomin baya tun daga kan annabi Ibrahim zuwa annabawan da suka biyo bayansa ba ku rayu da su ballan sana ku gansu wane ne ya ba ku tabbacin aqidar da suka yi kenan
amma ubangijin da ya halicce su ya ce musulunci suka yi, ko yahudu kun ce yahudanci suka yi, ko kirista kun ce kiristanci suka yi, a ina kuka samu wannan? A antum a'lamu amillah, ko ne mafi sani ko Allah? ubangiji ta'ala ce ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal musrikin inna awla an-nas bi ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. ubangiji ya ba da shaidar annabi ibrahim bai zama bai hude ba, bai zama kirista ba, ya kasance akan addini ne mai kakke, bai kasance cikin masu shirka ba. waɗannan jama'u guda uku, kafiran Makka a lokacin manzon Allah, cikin Larabawa, Yahudawa da Nasarawa, kowa da awaki annabi Ibrahim da shi ne, kowa da awaki da shi ne, amma da wasu ba su tabbatar musu da haka ba, sai Allah ya kore cewa baya ciki. ma kana Ibrahim yahudiyan, raddi ne kan yahudu kenan, wala nasraniya, raddi ne kan kirista, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, raddi ne kan mutanen Makka. gaba ɗaya aya ɗaya ta yi raddi kan jama'u guda uku da suka yi da'awar annabi Ibrahim da su. da aka kore duk ba nasu bane, sai aka ce to nawa ne, kamar mai tambaya ya ce nawa ne, sai Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahim, cikin mutane wanda suka fi cancanta a danganta su ga annabi Ibrahim lallazina tabauhu, sune waɗanda suka bi shi kan aqidarsa a lokacin sa. wa hadha an-nabiy, da wannan annabi shine wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da wanda suka imani da wannan annabi. Allah ya riga ya raba gardama ke. ina fata an domin duk wadannan ba ku da tarihi akan sa, ke sa a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. babu mafi zalunci a ban kasa mimman katama shahadatan indahu min Allah, saman da wanda ya boye wata shaida a wurin sa min Allah, shaida da ta zo masa daga wajen Allah. wato ana zargin malaman waɗannan kungiyoyi guda biyu, Yahudu da Nasara, sun boye gaskiya da ta zo musu, sun dora mabiyansu akan ƙarya dan kawai wani abu na duniya da za su samu. sun ki su faɗa musu gaskiya, dan in sun faɗi gaskiya cewa lalle a cikin littafin su akwai sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mabiyan su za su imani, su kuma ba su son a imani ne. shine Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba mafi zalunci a ban kasa saman da wanda ya koye shaidar da ta zo masa daga wajen ubangiji. wa man Allahu bi ghafilin amma ta'malun, ubangiji ta'ala baya gafala dangane da abin da kuke aikatawa. tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce da ta riga ta gabata, annabi Ibrahim da wadanda aka lissafa bayansa, laha ma kasabat, irin abin da suka aikata nasu ne, walakum ma kasabtum, ku kuma na yau abin da kuka aikata naku ne, nasu ba zai amfane ku ba, naku ba zai cutar da su ba. wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka kasance suna aikata. sai Allah ce سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. حديث يا تبت سكن صحيح البخاري لوكتين ده منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم yayi hijira zuwa Madina, ya ɗauki watanni 16 tur yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah. Baitul Maqdis wato masallacin Qudus wanda yana arewacin Madina. Qudus tana da arewa da garin Madina, wato yana kallon arewa kenan yana yin sallah.
amma a cikin duk wannan lokaci manzon Allah yana ta kwadayin yana ta fatan ina ma a juyar da shi ya rinka kallon wato masallacin Makka yana sallah a matsayin shine alqiblarsa sallallahu alaihi wasallam. To sai ubangiji subhanahu wataala ya amsawa annabi wannan fata nasi ya juyar da shi cewa ya rinka kallon wato masallacin Ka'aba yana yin sallah a madadin Baitul Maqdis. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a abinda tarihi ya nuna karan fara da ya rinka yin sallah ya rinka kallon Makka ne, masallacin Makka yana yin sallah. Daga baya aka juyar da shi Baitul Maqdis, kafin a zo daga baya kuma aka sake juyar da shi yana kallon masallacin Makka. An fahimta ko? To wannan abu da ya faru na tahawilul qibla shine farkon al-mansukh da aka fara sami, al-hukm al-mansukh da aka fara samu cikin tarihin musulunci. Mun karanta ma nan ta min ayatin aw nusiha na'at bi khairin minha aw mithliha, wato akan shafe hukunci a kawo shi da wani. Yanzu ga hukunci ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, ubangiji ta'ala zai shafe wannan hukunci a rinka kallon dakin Ka'aba ana sallah. To amma tunda abu ne da zai faru a karan fari, dole zai iya tayar da waɗansu tambayoyi, imma ga mutanen da suke da kyakkyawan niyya wala Allah ko masu mummunan niyya. To sai ubangiji ta'ala yake faɗakar da annabi kafin faruwar abin, sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su rinka cewa ma wallahu, menene abin da ya juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar su wanda da suke kallo suna yin sallah. Kafin su faɗi haka Allah ya sa musu suna wawaye, waɗanda duk za su yi wannan tambayar ma wallahu, me ya juyar da annabi da sahabbai an qiblatihim daga alqiblar su allati kanu alaiha, wanda da suke kanta suke fuskantar ta suna yin sallah. Sai Allah ya ce qul ka ce da su lillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah mallakar mahudar rana yake, ga Allah mallakar mafadar ta yake. Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Abin nufi yayin da kuka kalli can kuka yi sallah da umarnin Allah kuka yi, yanzu kuma da za a dawo da ku nan gurin ku kalli nan gurin kuma da umarnin Allah ne. Manzon Allah ba ya da ta cewa cikin abin da Allah ya masa umarni sai abin da Allah ya ce masa yi, ba son zuciya yake bi ba, ballantana ya yin kaza dan gudun kar masu kunji su ce kaza, ko dan gudun kar masu tsegumi su ce kaza. Dan haka Allah madaukakin sarki ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ka ce da su mahudan rana da mafadar ta duk mallakar Allah ne. Yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To waɗannan as-sufaha malaman tafsiri sun yi sabani akan su. Waɗansu suka ce cikin ahlul kitab ne za a samu waɗannan sufaha din wanda za su faɗa manzon Allah haka. Wato da su ahlul kitab lokacin da manzon Allah ke kallon Baitul Maqdis yana sallah, sai suke fatan tunda har ya rinka kallon alƙiblar mu yana yin sallah, wanda sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadojin da aka shar'anta masa, to wata rana ma zai dawo addinin. Haka suka rika cewa. Ina fata an fahimta. To sai ubangiji subhanahu wata'ala yace sai yaqulu sufaha'u minan nas, lokacin da aka juyar da shi ya kalli wato ainihin Makka ya rinka yin sallah, sai ya kasance suna zargi. To zargin nan da za su yi sai Allah ya sa musu suna wawaye. Sai waɗansu malamai suka ce to kenan abinda ake nufi da wawaye da za su faɗi wannan magana su ne ahlul kitab, ma'ana yahudawa kenan. Waɗansu kuma suka ce mutanen Makka, dan su mutanen Makka lokacin da aka ce an dawo da manzon sallallahu alaihi wasallam ya rinka kallon ɗakin Ka'aba yana sallah, sai suka rika cewa da sannu zai dawo ma addinin mu na gargajiya. Da ba yana kallon Baitul Maqdis ba inda annaba suka yi, kun ga ya dawo gida, zai dawo. In ba haka ba mai yaji yadda su suka bar wancan alƙibla da suka ce ita ce za su yi. In mun ɗauki wancan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye, in ma mun ɗauki waɗannan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye. Amma dai siyakin ayar ya fi nuna cewa ahlul kitab ne ake nufi da ita, amma fadinta kuma zai iya shafar dukkan wanda ya shiga cikin irin wannan zargi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sawa'un cikin mutanen Makka ko mutanen wani gari. Domin al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi, ana lura da fadin ma'ana da aya take nunawa, ba a iyakance ta akan sababin saukarta ba. yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ubangiji ce wa kadhalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku zanto ummatan wasata, al-umma adila, domin al-wasatu yana daukan adalci kuma tsayawa tsaka-tsakiya, ta yadda baka yi nan baka karkata, baka yi nan baka karkata, baka yi guluwi ba, wuce gona da iri, sannan baka yi tafsiri ba, ka kaiwa inda ake bukata.
an gane ko domin idan mutum ya tsaya a ɗaya daga cikin gefa guda biyu bai yi adalci ba, idan ya kasa kaiwa abinda aka ce masa ya kasa kaiwa wajen bai yi adalci ba, in ya ketare kuma ya wuce wajen nan ma bai adalci ba, tsayawa tsakiya kenan. waɗansu malamai suka ce a'a ummatan wasatan ana nufin khiyaran zababbu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. malamai masana harshen larabci suka ce ai alwasatu zai iya daukan zababbu zai iya daukan adalai, domin adali yana tsaka-tsakiya, kuma dukkan abu tsakiyarsa sai ka samu nan yafi kyau sama da gefensa. haka aka siffanta al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa sune al'umma waɗanda suke wasat. kuma idan kuka lura da kalmar wasat muzakkar ne ba dan komai ba dan saboda ismi ne wanda yake jamid walijumudihi istawa fihi tadhkir wa ta'anis, saboda kasancewar jamid ne sai kasance ba a yin ta'anis ta, an ba haka ba da aka ce ummatan da sai a ce wasatan a kawo ta'anis, amma ba bukatan haka tunda lafazi ne wanda yake jamid. a takaice dai alwasatu cikin mutane adalai cikin mutane, ko alwasatu cikin mutane zababbun cikin su, hum wasatun yardal anamu bi hukmihim idza nazalat ihda al-layali bi mu'zami, wato sune alwasatu yardal anamu bi hukmihim, in sun yi hukunci sauran mutane sai su karba. to haka al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam take. hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari daga abu sa'id al-khudri Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah ce za a kira annabi nuhu da mutanansa a ranar tashin kiyama. annabi nuhu yace labbaika wa ta'adaika ya rab, ubangiji ce hal ballagta, shin ka isar da sakon da aka aiko ka? yace ya ubangiji da madu, sai yace annabi Muhammad da al'umma su za su yi shaida, fa yashhaduna annahu qad ballaga, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar sa duk mu ba da shaida cewa annabi nuhu ya isar. an fahimta ko saboda mu muna da tabbas labari na gaskiya cikin alqur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala allahi idha ja'a la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. ba wani zarfin zaman ko zarfin makan da annabi nuhu bai amfani da shi ba. tsawon wannan lokaci ya rayu a cikin su alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. duk wannan qur'ani ya riga ya koyar da mun riga mun riki da wannan ne ilimin da muke da shi da zamu ba da shi da cewa annabi nuhu ya isa. ilimin ko da zamu kafa hujja da shi wahayi ne na ubangiji, wa ya fa Allah gaskiyar labari ko to shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas, ba su ba da shaida kan mutane ranar tashin kiyama kenan. wa yakunu ar-rasulu alaykum shahida, annabi kuma ya zanto mai ba da shaida akan ku, inji Allah madaukakin sarki. wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi. wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, bamu sanya al-qiblat da ka kasance akan ta ba, ba mu sa ka ba ka rinka yin sallah kana fuskantar ta daga baya mu juyar da kai mu dawo da kai Ka'aba, illa li na'lama, sai dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, waye zai wa annabi biyayya, min man yanqalibu ala kubai, daga wanda zai juya akan diddigen sai kiwa annabi biyayya. saboda lokacin da abin ya faru waɗansu rinda suka ce in gaske ne yana da tabbas annabi ne, dan me yau ce a kallon nan, yau kuma yazo ce a kallon nan gurin, a kallon ɗaya mana sai suka yarda suka kasa yin ihtimali. waɗansu kuma lokacin suka ƙara imani irin su sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin suka ƙara samun yaqini. kaga shine illa li na'lamu man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibihi. li na'lamu da ubangiji ta'ala ce ba wai a lokacin nan ne Allah zai sani ba. malamai suka ce ilimi iri biyu ne, akwai ilmin sabit, ilimi gabatacce wanda ubangiji ta'ala ya san duk abin da zai faru a duniya kaman faruwarsa. akwai ilmun hadith, ilimi wanda yake Allah zai bayyana da shi, ma'ana ibrazuhu linnas. wannan ilimin na biyu huwa allazi yatarattabu alaihi aljaza wal iqab, akan sa ne sakamako yake giduwa, ba kai ilimi wanda yake sabit ba. ina fata an fahimta. ma'ana sai in mutum yayi abin ne sai kuma sakamako ya biyo baya, amma tun kafin yayi ba Allah ya san zai ba, to ai da tun kafin yayi sai a kama shi da ukuba tunda an san zai yi. a'a sai a bari sai yayi sannan a kama shi dan shine abin da ya dace da adalcin ubangiji.
shine illa lina'lamu man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa 'ala allazina hada Allah wa in suka ce mukhaffafatun min as-saqila asalin zancen inna ismu inna din kuma damiri ne an hazzafe shi ana kaddara shi wa innahu yadda kissar take ko yadda labarin yake yadda sha'ani yake kanat anan gurin fi'ili madi sai zanto ismu kana din mahzuf an gane ko ismu kana din shine at-tawliyah lalle juyar da mutane daga baitul maqdis zuwa ka'aba kanat al'amari ne da ya kasance lakabiratan abu ne mai girma mai nauyi laraba sukan ce kabura haza fi kalbi da dukkan abin da ya zama mai tsanani a gare ka wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tihum bi aya walau sha'a Allah la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin wa in kanat lakabiratan wato asalan dai kaga kanat anan gurin ismu kana din kaddara shi zakai an hazzafe shi kabiratan shine khabaru kana din lamun din da take da gurin ta zama lamun muzahalaka kenan mai tace lamun muzahalaka ya kamata ta zo a farkon zance ga kuma inna ta zo a farkon zance inda ta fi ta karfi sai ta tura ta a madadin ta shiga cikin ismu inna sai ta tafi can gurin cikin khabaru inna ina fata mun fahimta zuhuli kace lamun muzahalaka wa in kanat lakabiratan illa ala allazina ahada Allah lalle yadda da al'amarin juya alqibla din nan abu ne mai nauyi a cikin zukata sai fa ga waɗanda Allah ya shirye da su waɗanda Allah ya shirye da su ba za su ga nauyin abun ba wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum da dai Allah baya nufin ya tozalta imaninku me ake nufi da Allah baya nufin ya tozalta imaninku waɗansu ne suka yi tambaya suka ce to da ka muna kallon baitul maqdis muna sallah an zo an juya mu yanzu muna kallon Ka'aba kafin a zo a juya a kalli Ka'aba waɗansu sun riga sun mutu a tarihi ana ta kallon baitul maqdis da su ana sallah yanzu kuma ya tabbata cewa dukkan wanda ya sallah in zai kalli baitul maqdis bayan saukar wannan ayar sallar sa bata yi ba to yaya hukuncin waɗanda suka mutu kafin a juya a ringa kallon Ka'aba ana sallah Allah zai karɓi sallar su ko ba zai karɓa ba shine Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ubangiji baya nufin ya tozarta imanin abinda ake nufi da imani ana nufin sallah ina fata mun fahimta Allah baya nufin ya tozarta sallar ku zai ba da lada akai ba da umarnin sa ba da kan aka kalli yanzu kuma da umarnin sa aka kalli nan gurin duk zai bayar da lada akan dukan guda biyu wato shine Imam Bukhari yayi babi da yake cewa salatukum imanukum sallah ya halatta a sa mata suna imani dan Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum yana nufin wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum allati sallaytumuha mustaqbili baitul maqdis lokacin da kuke kallon baitul maqdis ba za a so zata wannan sallah ba akwai ladan a wurin Allah kuma wannan na nuna cewa ashe ayyuka suna cikin musammal iman ka san a aqida ta ahlus sunna wal jamaa da sallah da azumi da zakka da aikin haji da salatin annabi da sadaka da hailala da istighfari duk bangarori ne da imani ina fata an fahimta duk da imani ya tabbata a cikin zuciya amma cikarsa da cikar waɗannan ne ragowarsa da ragowar waɗannan ne in waɗannan suka ragu imani zai ragu yazidu wa yanqus yazidu bis ta'ati wa yanqusu bil ma'asi amma a wurin waɗansu yan bid'a kuwa imani shay'un jamid ghairu qabil lil ziyadati wala nuqsan da haka ba sa shigar da ayyuka cikin musammal iman amma da nassin alqur'ani gashi sallah bangare ce daga cikin bangarorin ayyuka amma an sa mata suna imani lidilala ala anna al-a'mala dakhilatun fi musammal iman wato ayyuka suna shiga cikin suna na imani inna allaha bin nasi la ra'ufur rahim lalle ubangiji ta'ala la ra'ufun mai tausayi ne rahimun mai jin kai bin nasi game da mutane a wata qira'a la ra'ufur rahim wato ba tare da wawun a bayan alhamza ba ita ma qira'a ce mutawatira daga annabi sallallahu alaihi wasallam قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Ubangiji ta'ala ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama'i, hakika mun ga juyawar fuskarka a sama, kana daga kai kana mai fata kana mai nema daga wajen ubangijinka ya juyar da kai ka daina kallon baitul maqdis ka rinka kallon ka'aba kana sallah. Mun ga hakan da kake yi fis sama'i a sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai zuwa ga alqiblar da zaka yadda da ita, shine ka rinka kallon ka'aba din. Dan haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Ash-shatr yana daukar ma'anan saitin abu, yana daukar ma'anar inda abun yake ko da ba kan saiti ba, sai zanto nahiyatul masjid al-haram, juyar da fuskarka jiha bangare sashin da al-masjid al-haram. Ina fata an fahimta. To a nan gurin idan muka dauka cewa shatr al-masjid al-haram yana nufin fuskantar inda ainul ka'aba yake, to zai zama kuskuren fahimta kenan. Ubangiji ta'ala bai wajibta mana ba fuskantar hakikanin ɗakin ka'aba sai ga wanda ya je can gashi ga ɗakin, amma mutumin da yake nesa da ɗakin sai dai ya kalli wajen da ɗakin yake. Kila idan da za a sa wani ma'auni daga inda ka tsaya a auna, za a samu cewa ka karkacewa ka'aba din ko damanta ko hagun dinta, amma dai wajen da take ka kalla, wannan shine wajibinka lokacin da kai nisa da ɗakin ka'aba. Amma cewa sai dinta za ka kalla ba zai yiwu ba, domin duk wanda ta zuwa aikin hajji cikin kunan ko umara sai in tambaye shi cewa ɗakin ka'aba ya kai girman wannan masallacin? Bai kai ba. Ya kai rabin wannan masallacin? Bai kai rabin wannan masallacin ba. Ashe in ana nufin kallon saitin ɗakin ka'aba daga nan masallaci idan muka yi sahu tun daga dama zuwa ga hagu, kuma kowa ana buƙatar ya kalli saitin ɗakin ka'aba, nawa ne daga cikin mu za su iya samun dacewa da saitin sa daidai wa daidai? Tun da faɗin sahun masallacin ya fi girman ɗakin ka'aba, kaga dole ba duka mu ne za mu dace da shi. To idan ka ce kuma lalle saitin ake bukata a kalla sannan sallah ta inganta, ka rusa sallan mutane da yawa kenan. Ina ba da an fahimta. Sannan ga wannan masallacin ana kila da ka ƙara yadda kudu da masallacin na akwai wani, kudu da shi akwai wani, nan ma haka, dole dai waɗansu dai ba yadda za a yi su iya kallon ɗakin ka'aba din, sai dai ka kalli wajen da ɗakin ka'aba yake. To shine abin da aka wajabta maka, shine ma'anar fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da wannan gabar ne waɗansu malamai na fiqh suka ce kenan lokacin da mutum yake sallah zai kalli al-qibla ne haka, inda al-qibla take, ba zai sadda kansa ba. Ina fata an fahimta, saboda suka ce Allah ce da manzo Allah fa walli wajhaka, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Suka ce idan ka sadda kanka haka ka kauce wa walli wajhaka. Ina fata an fahimta. Gashi ko ya tabbata cikin hadisi lokacin da manzon Allah ke cikin sallah ina yake kallo in yana tsaye, yana kallon mawdi'u sujudi, inda zai dora goshinsa. Ina fata an fahimta. To da haka wannan istinbadi da waɗancan malamai suka yi, tunda ya ci karo da hadisin manzon Allah, dole sai a dawo kan hadisin manzon Allah. Lokacin da kake kallon alƙibla din, idan ka yana kallon kasa, ba wai ka zuba alƙibla din ido ba, tunda baka iya hango ɗakin. Amma su sai suka fahimci ka zira idan ka saiti, ko da baka hango ɗakin Ka'aba din, kallo wajen da idan ka kar idan ka kalli kasa. An fahimta ko? To waɗansu malamai sun zafa kan wannan kwarai da gaske, amma na taɓa halartar wani darasi na Sheikh Muhammad Atiya Salim, Allah ji kansa da gafara, malami da dan malikiya, shi ma yana karantarwa a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Yace ai zaka iya hada biyan, sai ka kalli al-qibla haka ka zira ido, amma idan sai ka haka. Wannan takallubi ne, ai zaka sha wahala. Kai kawai yadda manzo Allah ya ka huta. Allah ji kansa da gafara. فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم duk inda kuka kasance fa wallu wujuhakum, ku juyo da fuskokinku shatarahu, wajen da ɗakin yake. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka bai ma littafi a da, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna da masaniya cikakkiya cewa wannan shine gaskiya daga wajen ubangijinku, amma suka ɓoye da gangan suke faɗa da suke adawa da abin. wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, ubangiji bai zanto mai gafala ba dangane da abin da suke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim,
daga bara ibn azib Allah shi kare da gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an ce ya kalli alqibla ya dawo ya ci gaba da kallon baitul maqdis ya wato dakin ka'aba ya dinga kallon baitul maqdis akwai waɗansu mutane a waɗansu masallatai da su sani ba su san wannan aya ta sauka ba waɗansu sai sallar isha'i waɗansu sai a sallar asubahi aka je aka gansu suna sallah suna kallon baitul maqdis ba su san ba a jiya an saukar da aya cewa a'a yanzu ka'aba za a kalla ayi sallah suna cikin kallon baitul maqdis suna sallah da mai wucewa ya zo ya gansu a wannan hali sai ce ku bayin Allah jiya an saukar da aya an daina kallon baitul maqdis yanzu ka'aba ake kallo ayi sallah da haka ku juya ku kalli ka'aba sun sallaci wata sallar suna kallon baitul maqdis nan take sai suka juya suka ci gaba da kallon ka'aba da sahabbai sun fahimci fikihun mas'alar ke da haka a yanzu idan na zo gari ban san alqibla ba ina neman gabas ban san inda take ba sai na kalli arewa nake sallah sai wani yazo ya ganni yace bawan Allah arewa kake kalla juya ka kalli gabas to bai sai na yanke sallah ta ba na sake wata ikama a kawai sai in juya in ci gaba in karasa sauran haka sallah ta take ina fatan kun fahimta dan waɗannan sahabban sun sallaci wani bangare da sallasu suna kallon baitul maqdis daga baya aka sanar da su kawai sai suka juya kawai suka karasa suna kallon ɗakin Ka'aba ko ba su rama sallar su ta bai ba ko ba su yanke sun faru wata sabuwa ba ko ba su rama rakawoyin da suka yi suna kallon can ba ina fatan kun fahimci bikin matsala ubangiji ta Allah ce wa Allahu ghafilun amma ya'malun sai aya ta wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب إن ذاك زود أهل الكتاب بكل آية da kowace irin aya ba ta bi qiblatak babu yanda za a yi wato ainihin su ba qiblatka na ana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare sai zai lallace su kare yi tsammanin ma wai yahudu za su dawo su zo su bi shi kan abin da ya zo da shi inda za ka kawo musu kowace irin aya akan ka gamsar da su ba alqiblarka ba za su bi ba wa ma anta bitabi'in qiblatak saboda haka kai ma kuma ba za ka ba alqiblar su ba wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba ai su ma tsakanin su wani baya ban alqiblar wani ahlul kitab shine wa yanta wallahu fa inna ma hum fi shikka kaga su ma tsakanin su wani baya ban wani wala in ittabata ahwa'ahum in har zaka bi soyayyen zukatan su min ba'di ma ja'aka min al-ilmi bayan abin da yazo maka na ilimi innaka idan lamina zalimin to lalle kai a wannan lokacin ka zamanto cikin azalimi allazina atainahum al-kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum waɗanda muka bai wa littafi cikin ahlul kitab sun san manzon Allah da siffofinsa kamar yadda suka san ƴaƴayensu na cikin su wa inna fariqan minhum lalle wani bangare na cikin su la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun suna koyi gaskiya ne da ganganci bayan ko sun san cewa gaskiya ce sai Allah al-haqqu min rabbik fala takunanna min al-mumtarin ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ولكل وجهة الحق من ربك واتو gaskiya saukakkiya ce daga wurin ubangijinka fala takunanna min al-mumtarin kar ka kasance cikin masu shakka Allah ya san manzansa ba zai shakka ba amma ana faɗin haka domin sauran ɗaiɗaikun mutane
khitabun lin nabi lakin al murad bihi ummatu duk da maganar an fuskantar da ita zuwa ga annabi amma ɗaiɗaikun mutanensa ake nufi da wannan magana dan su ne zai iya yiwa su shakka dangane da abin da ya zo daga wajen Allah na gaskiya wa likullin wujhatun huwa muwalliha kowace al'umma tana da alƙiblarta ko kuma wa likullin ga kowace al'umma wujha inda take fuskanta inda aka shar'anta mata ta kalla huwa muwalliha Allah ne ya fuskantar da ita ta kalli wannan wajen irin yadda ya fuskantar da waɗansu suka kalli baitul maqdis suka yi sallah yanzu ku kuma Allah ne ya fuskantar da ku ku kalli wurin a farkon musulunci sannan ya fuskantar da ku kalli Ka'aba kuma a farkon a yanzu kuma daga ƙarshe dan haka fastatul khairat ku yi rigengeniya wajen ayyuka na alkhairi wato wajen zartar da abin da Allah ya saukar na wahayi akan ku aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a a duk inda kuke ubangiji ta'ala zai kawo ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama inna Allah ala kulli shay'in qadir lalle Allah mai iko ne akan kowane irin abu abinda muka faɗa ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana